ولا يزال لهم مثل الدين وكذلك هلك قومه وذا مكشي بها
ما هو بلا عذاب يا رب
wanda kuma suke musu cewa wannan sam alkurari ba abudai shi ne a taura ba ba abudai shi ne a injila ba saboda ka su sun yi musun haka ne kamar ne musu inna ma mutu lalle a mutu ne ne mota Allah shi kadai kada yi tarayya bauta da shi shi gare shi duk wani kira duro ko na zuwa ga Allah nake bana roƙon kowa bana addu'a bana kira ko azbauta kowa sai shi Allah ko ma kowa da ni da ku duk ga Allah da dukkan shi ne makomo wa kadalika ansalnahu man arabiyya wa la ittama da hawa ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wa la waqf haka da Allah sai cikin wani cewa haka nan muka saukar da alkurani hukunci da yake yin hukunci akwai shari'a akwai tarihi akwai duk akwai kisoshi duk masu daɗi da kuma wanda ma za a baka yanzu na izina to haka nan muka saukar da alkurani arabiya amma da harshen larabci dama can kuma ne yake cewa muna al'ummar sabili da harshen garinsu to amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma harshen garin larabci sai larabci ma ya zama harshen duniya domin a cikin yaren duniya abuda uku ne imma turanci imma faransanci imma larabci duk sauran za ka ga su shahara ba kaman kaman waɗannan guda uku to zuwa haka shi ne Allah ya saukar da alkurani kuma annabi ya ce ai harshe da yan aljanna za su yi magana shi larabci ne a ce ku kaga ya zama kankan ya wuce duk wani harshe sai Allah ya ce annabi da za ka ba abin da kafirai suke so shi ne ka bar daina ba fata iyayen gidajensu ka daina gaya musu cewa ka daina fata hankulansu to da zasu ba ka ba abin da suke so ka daina gaya musu abin da za su ji daɗi bayan sanin cewa Allah shi kaɗai da su kafirai Allah ya kaɗanta su lalle za su shiga wuta za su dawo cikin ta malaka min Allah min waliyyi to in ba dai haka ba ba za ka samu wani masoyi ba ko wani ba majalaci ko wata mafi da wurin Allah ba wala waji ko a sa wata zai kire tsere kamar daga azabar azabar Allah wala ladar sanna rusulan min qabli da waja anna lahum azwajan wa zurriya wa ma kana li rasulina an yati bi ayatin illa bi idnillah li kulli ajalin kitab wato sai Allah ya ci gaba da cewa sai Allah ya ce mun hakika ma ya koma sai amma kafin nan su kamar muka suke cewa da mu ma mutane yanzu nan muna kamar ta maka irin wannan magana wai a ce shi ma ne ka san ko yana mai matan su anya yana yin wani adon da rama kuwa tana da mata uku yau shi ne zai zauna yayi wani abu ya dai ma ya kwanta yana mun shari bale a ce ai yana da uku ai mai san hoton Allah sai ba shi da mata shi kadan da wanda hoton Allah ba mu da san sai ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci kasar mata to amma idan ka bincika da gani annabi sallallahu alaihi wasallam ba san mata ga shi gashi Allah ya bashi karfi irin na mazakuta fiye da karfin mutum 40 na saduwa da iyali kaga dai inda bai san mata ne zai aure sai da Khadija wanda ta girme shi da shekara 15 ba yana shekara 25 tana shekara 40 kaga ba zai aure tsohuwa ba zai girme yarinya ne wanda za su gamsa ko kaga ba san mata ba ne kuma ya zauna da ita tun rayuwarsa da suka yi bai aure wata ba sai ita kadai bayan ta yi wa fati sai ya auri sauda sauda mazaura ce dattijiya ya ce ba yarinya ba sai daga nan ma da aka auri sauda sannan aka auri da sai da Aisha tana yan karama duk mace ko annabi da ya aure su mafi yawan su ya aure su saboda kyautatawa ne gare su su mun san ba dindintawa ne su Maimuna su Hafsa dukkan su babu ya aure wata budurwa wanda Aisha amma mutum da bai san mata ne ai da ai lafiya da dindi ma kananan yara to shi ne yayi da hikima dan wadansu ya an kashe mazajen su a gurin yaki wadansu iyayen su su musulun jama wadansu sun koma iyayen za su shi musu mutunci annabi da ya aure su zo nan to ba ka shi san Allah yake cewa wala kad arsalna rasulun min qablika hakika mun sai ko mu manzanni gabanin ka wajen an ala mu azwajan fasuriya ya ko mun sa suna da wata ko suna da zuriya suna da ai wama kana li rasulin ya zama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ya ce bi ayati illa bi idnillah ka san mun iya ka ga Allah ya sa musu misali suna da annabawa da suna da manzo suna da mata suna da annabi Dawuda ya da mata ne annabi Sulaimana ya da mata 300 yayaye 700 bayan kuma duk haka nan bai hana su shi bauta a shagaltuwa ba shagaltar da su ga bauta Allah yawan iyali ba shagaltar da mutum da bautar Allah wani sa'i ma wanda yake da su sai ga ya sa masa
karfin gwiwa bautan Allah to duk wannan da hana su bautan Allah sai annabi da yake da mata guda tara ya aure ya su guda guda uku zuwa uku saboda kai zai da shirkatar da shi ba to saboda ka tace yawan mata ya cika san yawan mata da annabi da bai kamata ce yana da mata dai da Allah shine ya ce musu ya manzanni na farko ya ba su iyali kuma ya ba su duniya ba abin da musu suna da shi kuma ya hana su bautan Allah za ka shi ma da ya hana shi bautan Allah na magana rasulun nan ya ce bi ayati bai zama ga wannan manzon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya zo da wani mu'jiza da kansa kai ce bari in yi mu'jiza kaza ba ya rima illa bi sai Allah ya izini ya yarda sannan mu'jiza za ta faru to kowane ajali karshen iyaka yana nan a cikin littafi yana nan a cikin lawul mahfuz an riga an rubuta kwana nawa za ka yi shekara nawa za ka yi me za ka ci so nawa za ka je kasuwa so nawa za ka je masallaci wani rana ne za ka fasa wani rana ne za ka yi ciwon ciki duk abin da zan ba yana nan a cikin wannan littafi yamhullahu ma yasha'u wa yusabbit wa indahu ummul kitab to a cikin wannan littafi lawul mahfuz shine dama can farko a littafi sai Allah ya halicci alƙalami ya halibi alƙalami sai kuma ya halicci allo sai Allah sai ya kira alƙalami rubuta alƙalami ce mai zan rubuta sai Allah ce masa rubuta abin da ya tabbata baya da abin da zai tabbata gaba sai alƙalami ta rubuta duk wannan a cikin lauhul mahfuz wannan allo da abin kiyayewa to amma kuma akwai waɗansu takaddu ko akwai waɗansu alluna suna hannun mala'iku suna tafiya da shi mala'ikun nan an rubuta wannan mutumin kirki ne idan Allah ya kaddara can wancan lahul mahfuz mutumin banza ne zai mutu kafiri sai ga yana nan yana nan sai ya fara aikin kafirci sai ga ga wannan mala'iku sun rubuta shi kafiri to wannan alwar da mala'iku suke tafiya da shi ko kuma wannan takardu da mala'iku suke to Allah na shafa abin da ya ga dama a cikinsa yana tabbatar da abin da ya ga dama amma a wancan allo na asali balla baya sharewa duk abin da yake cikin tabbatacce ne amma ya dogo wani aikan bayi yau da mutum mumin annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa minkum man yasbu mu'minan wa yamsi kafiran wa minkum man yamsi kafiran wa yasbu mu'minan a cikin ku akwai wanda waye gari musulmi ne amma marece zai ga yarma kafiri akwai wanda zai kai marece yana kafiri ya waye gari yana mu'min duk wannan zai kai marece mai kudi ne ko wanda zaba zai zama talaka sun kwashe ko ba haka yana zuwa ga Allah na musanya irin wannan abin da yake cikin wannan littafi da yake hannun mala'iku amma wanda ke gurin zatin sa duk abin da yake ciki ya tabbata ba a share ba a share ta wa imanu ri annaka ba'da alladhina yuhumu aw natawaffayannaka fa inna ma alaykal bala'u wa alayna al-hisab sai Allah ya ce wa cewa wa imanu ri annaka wato Allah ya ce in ma tun kana da ya Muhammadu nuna maka kafirin da ya kace shi zai zama za ka kakkashe su a yaƙe su a kakkashe su ba'da alladhina yuhumu bayan abin da bayan kira da ka dinga musu wannan da suke kira ba wannan ta bayan ka ko kuma ka faranka sai bayan ka mutu sannan musu azaba sannan ma alaikal bala kare ba ka da wani abu za ka shiga da kuma bai naka la la ka bi ma abata walakin Allah ya hadi mai yasha annabi ba ka yi shiga da wanda yake so Allah ne yake shiga da wanda ya ga da maka wanda ake magana ka amsa Abu Talib to Allah ke sharewa ba wai mutum ne kawai bari masa wa'azi masa wa'azi ba ya shiga da mutum Allah ne yake shiga da mutum to saboda haka sai Allah yake cewa annabi wa alayna hisab a'a kuma ba inna ka alai fa inna ma alayka bala kai an ba ka da wani abu zaka shiga da kowa ba sai dai isar da sako in ka isar da sako kai kai naka jin sakon nan aikata sakon nan wadannan Allah ne gashi nan duk nan mun zo mun taro da shi ba dukkan mu bane zamu aiki da zamu abin da muke ci ba dukkan mu zamu a yadda Allah ya kada ma sai haka zai in ya san mu da rahama ga baki daya abin da muke ji sai mu aiki da shi wani sai imama ba masu sauraron ba sai ne mai sauraron ya aiki da abin da aka fada shi mai bani da yawa Allah bayan da bayan saboda haka kai annabi ba kai ba sai dai shi isarwa in ka isar sako Allah ya ce a bauta mu shi kada kar ayi kaza kar ayi kaza ayi kaza ayi kaza to kai ka gama alaina hisab to hisabi kuma sakamakon aiki to ira na abun mai Allah ko ne in mutum ya zo da kyakkyawan aiki za a saka masa in ya zo da mummuna za a saka masa so wannan hisabi da Allah ya gure yake Allah awalam ya wanna la jalla da nan kusuha min darabi ha wallahu yahkumu la muhakiba di hukumi wa huwa sari'ul hisab
gare sai Allah ya cigaba da cewa awalan yana wannan shin yanzu sun mutane ba sa gane su musamman kafaran Makka na jillada muna zuwa da kasa muna zakewa kasa muna saduwa da kasa nan musulmi da darafiya muna rarrage ta muna tawaye ta gefe da gefen ta sai ga wannan iyakan gari kaza da kasan mai har ya kai guri kaza sai ga ce yanzu an yanke ta zo kuma ba na ku bane kuma ga yaki kage yawo ya ci ku haka mun gefe da gefen kasan ku ko da wani musiba ta zo ta same ku wallahi ya hakku la man takibali ku to sai Allah shi yake da hukunci babu mai bibiyar hukunci tsakanin hukuncin mutum yanzu kamar a shari'a yanzu a Najeriya akwai kotun da ke fara sauraron kara don mu dauka akwai kotun alkali in alkali ya shari'a bai maka dadi ba sai ka je over shari'a court kana ka je over shari'a court sai ka maka bai maka dadi ba sai ka je court of appeal sai ka je kai in bai maka dadi ba sai ka je high court in bai maka dadi ba sai ka kai supreme court kana bibiya to muka katan banzan ko kuma wani banzan da yake ya bi abinda Allah ya huta me yasa Allah ya ba garba arziki ya bi magani ya ba Allah ya ce ya yi appeal zai yi ba zai yi ba to shi Allah hukunci sa dai ba wani mai bibiya ya ce a dan Allah ya rere Allah bai rere ba a shi duk komai da yawa kan da ba daidai ne idan ya masa rahama haka ya so idan ya masa azaba haka ya so adalci ne na shi wannan rahama ne wannan adalci na kuwa sarihul hisab Allah kuma bai gaggawa hisabi na ranar kiyama za a ce za a hisabi kamar daga hatsi zuwa lokacin sallah azhar ko zuwa sha biyar rana an gama dan aljanna ya tafi aljanna to mutu ya tafi mutu Allah ka sa mu lokacin muna cikin aljanna muna hutu muna jira zuwa muna tarban baki na wa kai magana ladina min qablihim barillahi al-maqru jamiha yana da kuma tafsiru kullu nafs wa sayalamu al-kafiruna liman qubadir sai Allah ya ci gaba da cewa makar ladina min qablihim kafirai suke gabanin kafiran Makka su ma sun shirya dabara sun yi makarci yadda dai suke son su halakar da annabawan su barillahi al-maqru jamiha wani shiri na dabara ba hannun kowa hannun Allah ga baki daya ba yake ba hannun kowa ba in ma kayi kai nasara haka Allah ya so in kayi bai kai nasara ba haka Allah ya so in ka kasa baka iya shiryawa ba haka Allah ya so in ka yi duk Allah yana komai na hannun Allah Allah ya san duk wata numfashi duk abin da take aiwatarwa take aikata Allah ya san ta ya san me za ta kai wannan tunanin a ina za ta aikata abin zai yi nasara ko ba zai yi nasara Allah ya sani wasa ya alamun kafiruna liman qubadir to kafirai da su za su san cin karshe gida na mutar lahira wane ne waye ke da shi su kafara su suke da wata irin mutar gidan mutar lahira ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفي بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب kafirai suka sai Allah yake cewa wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala su kafirai din nan suna cewa na kai ba mu zo bane ai ba ko ba ka ci mun ba ko dai bane kai ba mu aya ba kai ya kafi ka kore daga abin sai ai ba ba kai din da zai so la kai ba mu wani shi da cewa Allah ya kuka kun ka bai billahi shahidan sai Allah yace a a ai ku ne kuke ga haka ani ya san mun Allah shine shaida cewa ni manzo ne ya aiko ni bayni wa bainakum to ko shi ne mashira tsakani ya ra waman inda hu ilmul kitab haka nan ma wanda ke da sanin littafi shine Allah ya san abin da ke cikin zuwa mafus ya san abin da ke tabbata a kan gurin ya san ko cikin wannan abin da ke cikin Allah wanda ke shafewa da kuma wanda ke tabbatar suratul ibrahim makkiyatul wahya arba'un wa khamsuna aya bismillahir rahmanir rahim alif lam mim كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. ومن قال سورة الرعد يذكر ماذا مشك سورة النبي إبراهيم عليه السلام. النبي إبراهيم عليه السلام yana cikin manyan manzannin Allah kuma ya cikin wato manzannin nan guda biyar na kullun azam masu karfin niyya dama ya wata da duka wa min nuhi wa ibrahima to annabi ibrahima daga ciki saboda kullun ga an ce nan mutum annabi ibrahima za a ce wa ba ka da bil mushriki
shine ba tunda ya taso Allah ya basu shiriya lakan ɗaya Ibrahim wa Rashid ko min kam mun ba annabi Ibrahim shiriya tun kafin ma ya zama wani abu shine yana dan saurayi yana dan yaro mutane shekara 7 da ya ga taurari sai shi kai wannan sun ba haske baba na dama kuma ban shi azara masa saki ne sai saka kuma kayyake sai ce kai wannan taurari su ne wannan Allah na ne shi ya kamata bauta da taurari ya bace rana ya bauta taurari ya bace sai ce kai ni ba na san Allah da yake bace na musan wanda yake kullum ina ganin shi kuma ya mata bace ne sai ya ga wata dandan sai ce a watan nan ai shi ya bace taurari haske shi ma bare rike shi Allah to wata ya bace sai ya ce a ba na yi da ya ga rana washe gari rana ta fito da girma ta ce kai wannan ta fi girma wannan shi ne abin wato bauta na yayin da rana ta fadi sai ce kai to ni ba zan bauta ba su ɗaya daga cikinsu ba zan bauta wanda ya halicce su shi ne Allah shi ne ya kamata a san bauta na guda ɗaya annabi Ibrahim ya taso matashi a ƙasan Kan'an daga Kan'an har zuwa amma yanzu a ƙasan Kebar da ya rayu a ƙasan Iraki ta yanzu take a Iraki take ya rayu iyaye baban sa na kuma kana saidawa shi tunda ya taso Allah ya hana shi san bautawa kuma a sai da ya kai ma kuma kan suna nan da su da yawa suna tarawa inda suke bauta kamar da Al-Qur'ani zai ba mu labari a nan gaba yake cewa ya ce musu wallahi wannan babban da suke bauta ba sa amfanar da su ba sa tutar da su bari sai ya shirya musu wani dabara aka fita bayan gari za a je irin bauta din nan na Idi sai ya tsaya ya sassara gumakar sai ya ɗauki gatari ya ɗora babban su da suka dawo suka ce wa aikata wannan ruguma kan mu sai ya suka ce ai mun ji wani dan saurayi yana ambata su sai aka kawo annabi Ibrahim da bai taro kai ka aikata wannan ce ba ni bane ku tambaye su mana wa aikata musu suka ce ka san ba sa magana sai ce to in ba sa magana ba za a fadar da ku ba za a tutar da ku sai ku bauta musu sai suka ce shedan sai ya raya musu cewa wannan tayin kuma shi iyayen gidan kuma kan da ya rusa lalle ku masa wani abu ha shi ne nan suka shirya masa wuta aka jefa shi Allah bai kora shi ba ya fito ci gaba da labarai ya ci gaba da wa'azi yana kiran mutane labarin annabi Musa Ibrahim zamanin da zantan suka dan kadan a cikin Al-Qur'ani daga wannan a wannan sura a wannan sura har za ka ji labarin zai zo ya hade gaba ni da wannan kan mun ba da dandano ne gabatarwa ne kan yawa to shi kuma suratul Ibrahim din nan an saukar da ita a Makka ayoyinta 54 ne tana karatu ana karanta ta kamar haka bismillahir rahmanir rahim alif lam mim ri Allah alamu barati Allah shi san ma'anan wannan harfa guda sai ya ce mai kitabu anzalnahu ilayka shi alqur'ani littafi ne da muka saukar da kai muka saukar da shi gare ka ya muhammadu sai ku da jannata minan zulmati ila nur to da aka saukar da alqur'ani da can ana cikin duhu ne duhu kirkir duhu biyu duhun zalunci da duhun kafirci ga kafirci yayi baki kirin azkatan kafire ga kuma jahilci yayi muku ya zama cewa ba sa nan da komai ba san komai ba suna cikin duhu ne kirin sai Allah ya ce to ya aiko shi ne da wannan littafin Qur'ani ni ya kuma ce mun da mai fitar da kafire min zulumati daga duhun kafirci da duhun zalunci ila nur zuwa hasken musulunci amma da me izinin rabbi da dan ubangiji su domin tun yadda za a yi wani tun yadda za ka fito da shi daga daki daga duhu sai ce maka shi ba shi ya kwanta shi da masa tun yadda za ka yi wa'azi ka yi wa'azi wani ce gara ka bashi kyale shi kar ma ka fada can su karafin ka kabar ya zace sawu alaina awwa astaghfiru ka kuma ne wa'azi shi ka yi wa'azi ko kuma wa kama dubu dai ne gurin mu saboda haka Allah ya aika annabi sallallahu alaihi wasallam ne dan ya fitar da mu daga duhun kafirci zuwa hasken musulunci ila siratil tilhabil zuwa tafarki wanda yake na mawayayi shine tawakkin nan na addinin musulunci alaziz wanda shine Allah mawayayi ya ba karfin kowa da komai alhamid kuma shine Allah abun yabo ba wani abu wanda zaka yi baya kai fiye da Allah domin baka bashi ko kuma ba ya halice ka da waka na samar da kai ya baka ruwa ya baka abinci ya zura maka iska ya san basar waka ya yayyana ta halitta kai maka komai to ashe ba abun yabo da godiya fiye da Allah na'am Thank you.
alhamdulillah wannan magana da Allah mu bilada sa wannan ku suka Allah ya bi mana Allah sa Qur'ani ya tace mu ta tashi kan Allah sa mu da lafiya Allah ya gode kishin roƙon wata Allah sa mu cikin tattu cikin wannan wata alkhairi da yake samu wajen makwara Allah sa da mu kishin Allah sa mu Allah raba mu da kishin ruwan banza Allah raba mu da tsiruwa da dare da banza Allah sa mu da lafiya gatun da alkhairi da duniyar lahira Allah ba mu dashi ya ba mu shirin duniyar lahira Allah kare mu Allah ka shirya da mu ka shirya da zuwan mu tabbata mu kan ya mure ce Allah duk yadda zamani ta juya Allah ka bar mu da imani Allah kada ka raba mu da imani Allah ka raba mu da kan bashin imani Allah kuma akwai su kai wasa da zuwan sirriya sun ka ban kar sai ka shafa sai ka ba Allah sa mu ga lafiya da kuma da sallallahu alaihi wasallam wai ta fara Allah ya
Mr. J YouTube TV channel. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.